Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan la da fadar su ke muku barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Allah ya sa haka amin. Jama'a barkamu da saduwa a cikin wani sabon bidiyo namu wanda zamu darasu ne akan sayan data. Idan bamu manta ba ko kuma in muka duba da yanayin jama'a akwai mutane masu karamin karfin sayan data. To yau darasin namu akan layin MTN kai zamu yi wannan darasin na sayan data. Don haka masu MTN ga dama ta samu 25 naira only zaka samu naira zaka samu MB 250. In ka siyo ta naira 50 zaka samu MB 500. To ya ka je gara basa? To amma dan Allah taimakon kawai da zaka yi mana, taimakon da zaka yi mana shine ka daure ka taba mana subscribe. Idan ka danna subscribe sai ka daure ka taba alamar nan ta kararrawa. Wannan in ka taba ta duk wani sabon bidiyo da muka yi sai ya fara zuwa maka tukuna, domin a kwankwasa maka cewar mun saki sabon bidiyo. Sannan kuma kada ka manta da like. Like din nan idan kai mana zai isa ga gurin wani ne shi ma can ya taimaka yayi mana abin da kai mana. Sannan kuma kada ka manta da share bangaren kafafen sada zumunta. Mun gode. Yanzu zamu shiga cikin bidiyon ku ga yadda zamu je mu nuna muku sayan wannan data ta naira 50 a 500 MB, ta naira 25 a 250 MB. Don haka kada in cika ku da surutu mu je cikin bidiyon. Yawa bayan ka shigo contact ɗinka wajen kira kenan ko wajen check balance, to sai ka sa *5*141# sai ka danna kira. Yanzu mu gashi mun danna kira. Yawa bayan ya nuno muka nan gurin sai ka je gurin number 1 buy data bundle kenan. Yawa gashi mun danna number 1 mun tura. Yawa mun danna number 1 mun tura. To abinda zamu sake danna number 1. Alhamdulillah yanzu gashi mun shigo a nan gurin ba number 1 zamu taba ba, ba number 2 zamu taba ba, kuma number 3 ba, ba zamu taba number 4 ba, haka zalika ba ruwan mu da number 5, kazalika ba ruwan mu da number 6. Abinda zamu kawai zamu je mu danna 99. Kun gani 99 zamu tura. To ya kace mun an tayo gurin da kake kwadayi ka gani. To yanzu me idan ka ya gane maka number 7 zaka ga 25 naira for 250 MB night flying. Idan ka zo number 8 zaka ga 50 naira for 500 MB night fly. Idan ka zo number 9 zaka ga 25 naira for WhatsApp daily, shi ma nan nasa ne daban in kana so ka sayi na bangaren idan ka sayi na bangaren WhatsApp kenan. To da Allah ka daure ne ka danna mana alamar nan ta subscribe, ka taba alamar kararrawa, sai kuma kai mana like da share. Idan kana da wata tambayar ka yi mana a comment. Sannan kuma za mu kawo muku na sauran layuka insha Allah da zarar mun ga gudunmawar da kuka bamu a wannan bidiyon namu. Mun gode, mun gode, fatan alkhairi.